kai za ka mana kallon dan mun amince 2027. Ga sakon zaki mai masoya Alhaji Babangida na yaba ma. Madara mai kama da nono da mai kamar uba Muhammadu Gwani a yau muke so kai za ka mana lallan dan mun amince 2027. Madara mai kama da nono da mai kamar uba Muhammad Gwani a yau muke so kai za ka mana lallan dan mun amince 2027. Bismillahi wahidin sarki Godiya muke bani basirar ka mai sauki godiya muke in waka cikin gidan sauki godiya muke a waƙoƙi da zanwa mai sauki godiya muke kallon dangwanin mu mai sauki godiya muke ya Allah ka bashi a cikin sauki godiya muke. Madara mai kama da nono da mai kamar uba Muhammad Gwani a yau muke so kai za ka mana lallan dan mun amince 2027. Waƙar jarumi na kewa Sai ɗan dan Landan mai san mu bai gazawa 2027. ɗan Landan yau takarar ka nema Sai dan just Landan not da basan mu kai mikewa 2027. kuma kai za mu dangwalawa Sai dan Landan a duk ƙuri'un mu za mu sama min yi addu'a. Madara mai kama da nono da mai kamar uba Muhammad Gwani a yau muke so kai za ka mana lallan dan mun amince 2027. Can asali ake yabawa Sai dan Landan da nagari shi akewa 2027. ɗan Landan muna kiranka Sai dan Landan mu manufar mu al'ummar mu 2027. Alhaji Babangida yana nan Sai dan Landan zaki maganin tsageru da masu hassada. Madara